Salamu alaikum. Amma alaikum. Ya gani? Lafiya kalau. Ya harkoki. Da man tambaya na zo da ita. Ga guri ka zauna. Ga kuma da ma nan. Ka zauna. To ai dole to tunda kuma za shi kenan. Tunda kuma za shi kenan. Kuna ji? Muna jin ka. Wani yaro ne dan waje na. Aka yi musu mathematics a makaranta amma na suna ne. Ya kawo yake so a mai dalla da sunan nan na kasa ganewa boko ta kare. Nake so ku min dalla. Saboda kusa ni ina karatu magana ta har karewa take yi saboda karatu. Ba karatu. Yawwa. Kuna ji? Muna ji. Aka ce S plus O. Na sani. To. S din nan tana nufin sake. Gidan warwa na rike ka ne? Dan so ko ina nake zaka ce sake ka? Ba ku tsaya ni na sani. To, na sani. Ai S din nan ba za ta wuce Sani ba. Allah. Ya mana. Ko? Ai ba za ta wuce Sani ba wannan. Kuma fa to ina zuwa na ji Sani. To kuma O din me take ne? Na sani. Ai O din nan tana nufin on top. Shikin. Kuma fa kamar haka ne. Sunan yaron Sani on top. Comedy. Lokacin fa da nake mathematics ba ko atishawa ne sai dai kaga ta sa 2 plus 2 is equal to 4 4 minus 1 is 3 ita atishawa to asabi sun yi na suna ne yasa ko san akwai lokacin da tsabagen kiran suna na karewa ya tas duka kware su mana shi sunan naka billahi ladi nagode kuma haka billahi ladi